Barka da zuwa tashar Kannywood TV. Alheri ce mun ba sharri ba. Musamman ta turo wani in ba da account number ta bani guduwan naira miliyan 1. Da yake jawabi Tahir Fagge ya bayyana irin kokarin da jaruma Momee Gombe take yi a kansa da kuma Zahra Diamond. Tahir Fagge ya yaba waɗannan jarumai mata biyu a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood bisa irin gudunmuwar da suke bashi, duba da cewa a yanzu su ne suke tashe. Tahir Fagge ya yaba Momee Gombe da wani kuɗi da ta bashi, haka kuma ya bayyana cewa ita ma Zahra Diamond ba a kwanaki sai ta ɗaga waya ta kira shi. Ga dai ƙarin bayani daga bakin Tahir Fagge kan irin yadda wasu daga cikin mata a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood suke kula da shi. Wata baiwa Allah a cikin masana'antar wanda a kullum tana roƙona kai in bayyana ta, amma a gaskiya alheri ce mun ba sharri ba. Musamman ta turo wani in ba da account number ta bani guduwan naira miliyan 1. Ta ce Momee Gombe. Ta ce dan Allah ka in gaya kowa. To amma ka sai